Laziza kada ki tsorata. Tare muke da su. Raki daɗe, ki haƙuri, mu ba mugayen mutane ba ne. Mu jami'an cin hanci da rashawa ne, da kuma yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati. To ni me haɗi na da ku? Ba wajen ki muka zo ba, mijinki muka rako. Lazizu! Me kuma haɗin ka da wa'annan mutanen? Laziza ki bar wannan maganar ke dai ki taya ni addu'a kawai. Muna cikin tashin hankali, ki dai taya mu addu'a kawai. Ku shiga, ku je ku yi bincike. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baby, wai me haɗa ka da wa'annan mutanen ne? Baby kai barawo ne? To kai dan damfara ne? A'a. Na shiga uku. Laziza